bawan Allah nan wai su karni ya aka yi ba shi ne ba nan aka samu fasara wa agari na minhu lamma yana gobe wa huwa al-azizul hakim shi ba a yi zaman da shi irin haka ba amma kuma sai gashi yana ce musu kaza yana ce musu kaza to wallahi wancan wai sun karni kun ci din irin abin da ya gaya musu sai nan wala bashir ibrahim ya ce da mun gan shi da mun haɗu da shi haka za mu yi mai mace kai kuma ko inuwar ba ka gani ba kai da ka ce ba su kai inuwar ba ce za mu ce maka kai kuma ko inuwar kai ba ka gani billahi da su kuma ku gaya man kaf a halitta tun daga lokacin da mamuda har zuwa yau wane ne ya bude baki ce ba ainihin ma أين محمد سراتره في هيكلي ورواني وآل زماني كلهم فاضلا سوى ملك على نهجي أسير هوائي تراني مرادا لا مريدا وإنني هي الملك والتسليم أما بالمصطفى المعروف الله مالا ana magana kai shi Ibrahim kana bata ne ka fito fili mu ci uban ka ko ayi waye kai ai alhamdulillah ta bake shi kala na bai ce alhamdulillah na ga kwakwam ai mun ga kwakwam tunda muka je wancan Madina kuma muka je wancan mun ga abin da ake yi mun ga yadda ake ka je kaula ha gare da ake da masuki alqur'ani inda ka maka ganti ne kai ka je ka ga yadda za a baka kashi da alqur'ani wallahi mu kira yara kanana mu ce wa tilka hujjatina in yarinya ta fece da tilawa ba